waɗannan abubuwa da kaga ake yi a yanzu ake ganin kamar wayewa ne. Mutum ya je wajen biki ya rungume matarsa, mutum ya je wajen biki ya sa wani abu a bakinsa, ya sa a bakin matarsa ana tafa mishi. Duk wannan ƙauyancin a jahiliya aka yi, da musulunci ne ya zo aka wayar da kan mutane suka daina. Yanzu kai kuma kake so ka koya ka koma cikin wancan ƙauyancin. A fito bainar jama'a, mace ta yi rawa, namiji ya fito ya yi rawa. A yi wannan baɓalan ƙauyanci ne da aka yi shi tun a jahiliya, da mutane suka waye sai aka daina. Kai kuma yanzu kake ganin wayewa ne, a ƙauyanci ne. Ƙauyanci. Mun karanta da ku a nan lokacin da Ja'far ya tsaya a gaban Najashi. Yace kunna qauman ahli jahiliya na'budu al-asnam wa na'kulu al-maytata, sai ce wa na'til fawahisha, duk wani rashin arziki da kasabi, in dai baɓala ne, fasikanci ne, su hadda matan ubansu ma sun yi. Kaga ai sun fi kuwayewa. Su ba wai ana magana da wata ƴar kwalik ba ne, a'a da wata ƴar makaranta ba ne, har da matan ubansu sun yi. Duk wannan abin musulunci ya zo ya taka mishi birki, ya fitar da illolinsa. Kuma al'umma ba da su taɓa rayuwa su bambanta da dabbobi ba, har sai sun ƙaurace ma haka, da aka waye sai aka daina. To yanzu kuma suna ganin wayewa ne a koma, a'a ƙauyanci ne. Sannan taket ɗin ku ne mata, mata a harkar wannan baɓalan ku abin tausayi ne. In kika biye wa maza da su miki illa, in kika biye wa maza da su ma ƴaƴanki illa, in kika biye wa maza da su yi ma rayuwarki illa. Karki yadda da fasiki, karki yadda da mutumin banza, karki yadda da fasiki. Babu wadda ke son ki, in so ne tsakani da Allah da zai neme ki da fasikanci ko ya neme ga tsiraicinki, wallahi ƙarya ne. Wannan abun da yake miki, naki tura mishi hotunan tsiraicinki, na rantse da Allah in ya kama ƙanwarsa tana wannan abun, a ranar za ta gaya musu. To ita yana son ta kenan. Ita da yake son ta zai ba ta kashi ne, saboda ya san abin da take yi zai zama musu abin kunya, da su da babansu da mamansu zai zama musu abin kunya a family. Don me yasa ke in yana son ki zai sa kike yi abin da yake sa kike yin nan? Zai sa ki a wata rayuwa ne, wallahi mahaifiyarki ko a gidan biki ba za ta iya yin magana ba. Ba soyayya bace, ba soyayya bace. Duk wanda zai neme ki da fasikanci ba masoyi bane, ba masoyi bane. Duk wanda zai neme ki da fajirci, wallahi ba masoyi bane. Saboda haka sai ya gama bata miki lokaci, sai ya gama ganin tsiraicinki, sai ya gama tozarta miki rayuwarki, sai ya zo ya ce miki ai babansa ya ce ba zai yi aure ba, a familin su zai yi aure. Haka ne ko ba haka ba? Haka suke musu. Sai ya gama bata mata lokaci sai ya ce babansa ya ce ba zai yi aure ba. Sannan muna da rauni a wajen tarbiyya, musamman ƴaƴa mata. Wato tarbiyyar da ake ba wa mace, ana ba ta tarbiyya ne doctor na ganin kimar mai kima. Ka nuna ma ƴarka duk wanda bai da mutunci ta shiga mutuncinsa kawai. Saboda tarbiyyar da ake ba su, sai kaga yarinya tana da kunya, ya jima makwabcinku ne, yana bijirar mata da fasikanci, amma tunda tana ganin shi da shekaru ko kuma abokin wanta ne, tana kawaici, a'a duk inda ya fito miki shi mutumin banza ne, ki tsayar mishi abun kawai. Zai fita harkanki. Ba a kara wa mutumin banza. In ya dana miki wannan tarkon baki fada ba, gobe zai nemi wata hanya. In bai samu dama ba, jibi zai samu, to ki raba gari da shi kawai.
jahiliya ce in kuma baku ji ba da ku ji hoho